ai al'adar muke so akwai banza a gurin wannan zai da kashi ba Teman ganang kagak. Oh, sai dia shiga wurin. Ya tura min ni ma wallahi. Abun da kake Allah da musami dauki wannan. Dan jaba saboda yanayin na kai Katon banza ma ina ke abi wacce kami wanda yara a gaskiya wallahi wannan daga da kanka za ga harka sama hawa wannan zan yi za da ka saboda idan ka yaje a cikin yau wallahi komai zai yi ba dadin gilas ne ke kira wannan bai tura ne dole sai lamu goje ne ko sun yi hakki wajen sai muka ba ba sai ka bude idanun ba ba wanda zai tsara sarara ai tun da daga wannan to sai dai Allah zai ba yo wannan gandu ka yi kaza kana ya yi duka ka kasa Allah in hamata wannan hamata ta fara ciwo ne ba da Duna mai ka samu ne ya samu bakan jaka. Ban da wata kusa da kai. Wannan sakali ne gaskiya bai iya duka ba. Ni ma haka yawan aiki. Rushe abin yi ne. Okay.
oke gwada musu ake ya da wani kowar tarihi ne na gari iya wani sosai wallahi fashin ne wannan da'irar ga yi ba ne ba matsala wallahi dama manyan kaya na sako wallahi da na shiga gwanda gwada mara ake? ta kasa duk sabi ne iya zai yara ne a kai kuma a nan ba wanda ɗauke hannunsa ba kana samu ɗan yatsa wallahi
dukan mani zan da kahi ana gwada mu ai ba zai iya wannan kawai zai kai ta ba zai kai ta ba Amar na fara wato fari jancan na ya kai kula na hewa ga kasa yi da ya bari kamar zai kai da wata a gani ko yake yana da bukuta ɗan koron ba in yi girka hausawa ne agun ne ba sa zuwa da girki saboda ba sanda a za a yi wani girka ba wannan ya ji gunna wallahi dan ya ji gunna ai gobe sannan ne ma ci kake mana naka tana da kyau ba ai kaga waya ta fata dauki wannan ta wani yaro na karwa sai ina jin kuɗi ciki ka duba ba ko da lami ka tura ma Allah fa kare same ku wallahi kada ka wuce mun wayar kai Allah kaga waya ta wannan anya ji dukan nan nake gani ba gaskiya ni waya da kuka ya ji dukan shi gaskiya wannan ya dafa a ci gaba